ina gaya maka. Tunda aka fara ruwa kwanan nan, na tabbatar da cewa bana za a yi amfanin gona. Wallahi ba wallahi. Amma ka gan shinkafan da aka nome bana kuwa. Ni abokinka. Abu mamaki. Yesu kama da ni abokinka. Ai na gaya maka ko wani shinkafa da ake kira shi. You are the most Isa. Ka ba ku sona ba church zani. Baka je church? Church ne zani yanzu. Kai latti ke. Shi yasa na so ba ka lokaci na so. Isa zo ta nan. Isa juya. Isa. Yanzu church zaka? Church zani. Yaushe ka fara zuwa coci? Ai ni wanda kuke sani da ba shi bane yanzu haka. Isa duk wata wiwi za ta sauka a garin nan kai kake mata rajista. Duk wata mace, duk wata safarar mata, safarar iskancin ka ji an yi fyaɗe Isa kai ne. Isa kai kake sallake katanga jama'a kai kake cire plasma ka cire rediyo. Na'am. Yanzu ka rike Bible. Isa. A lokacin ban sani bane amma yanzu na samu mai ceto wanda na ciki na ba shi bane da yanzu haka church zan je ni na yi maku addu'an fatanci alƙawari da cewa ubangiji ya canja maku ku koma hanya na ku samu ceton da ni na samu akwai dadi Isa da lokaci zan wuce Isa ka ji kai Isa kana ji na ce maka your face no show your shoe no shine but your bling bling bam. Wannan yaren da kai ba na ji amma da ka kira mu sunan Yesu ne shine nake takama da shi na doro da shi Yesu mai ceto. Ku yi kokari ku tuba ku bi hanya dan akwai kura mata wuta. Don kunki duka magayi ba sai an gaya maku ba. Isa saya. Isa. Na san dai duk ko da minti 5 ne na ci maka. Tunda za ka je coci ne cocin ba za ta tashi a inda take ba. Na'am. Amma da gaske faston da ya karbi tubanka yana sane? Komai yana sane. Yesu ya riga ya kira ni kuma na bisa. Ayyukan da nake yi da ba su bane. Kaga wannan ba dictionary bane. Bible ne littafi mai sarki ne wanda kowanne lokaci ka karanta da zai tafi. Hallelujah. Rayuwar da kana tafiya kana doro ba naka bane. Akwai mai shi. Ya cire fa ine yake. Na barin cire maka abuwage mu barin cire maka abuwage mu. Ko kai mene ba damuwa ubangiji ya ce mu koya yafewa. Matsala na inda kake nuno min Bible din kamar zaka dungure min hanci. A'a ina ga ma littafi mai sarkin kenan wannan. Ku yi kokari ku tuba ni dai na tafi na bar maku hanya. Tunda dai ka tuba ai mu akuyoyin mu sun huta. Yawa. Amma hanya wannan mutumin. Isa ka tuba. Wai shafu. Na'am. Wai ka duba wannan ba Allah. Na'am. Sace anguwa. Ai baka wannan ba san da shi ba. Na'am. Matan mutane. Suna wucewa yana kallon masa duwawu. An san da shi. Maje. Allah ya kyauta. Wai shine wai Allah ya kyauta wannan mutumin. Wanda ma mun sha lobe tare da shi ma.